an gama tafsirin alkur'ani ana gulma, an dawo daga makabarta an zauna karɓar ta'aziyya, har ya zama zaman makoki da ake cewa, na koma ina kiran shi zaman magulmaci, saboda ya kasance zama ne wanda tun asalin shi ya saba ma sunna, a yadda aka mai da shi kuma sai ya ƙara bijirewa sunna. Asalatan idan an yi wa mutum mutuwa, shari'ar musulunci bata yadda da ya zauna a gida ko a masallaci ko a wani wuri domin karɓar gaisuwa ba, wannan babu shi a musulunci. Malamai suka ce in ko har mutum ya zauna karɓar gaisuwa to bai kyauta ba, kuma ya aikata abin da ake kiran shi makaruhi. Al'imamun Nawawi ya faɗi wannan ne a cikin littafin al'azkar, haka al'imamun Shafi'i ya faɗi wannan magana a cikin littafin al'ummu. Al'imamu Abubakar Jabir al-Jazair ya faɗi kwatankwacin irin wannan magana a cikin littafin shi mai suna Minhajul Muslim. Amma sai Nawawi ya ce wannan zama na karɓar ta'aziyya da aka ce makaruhi ne shine in ya zama an zauna ne kawai an yi shiru, ba abin da ake cewa na wasu maganganun duniya da makamantansu. Amma in ya koma kuma zuwa ga zantutukan banza, hirarraki da gulmamaki, da kuma wannan zaman gaba ɗayan shi ya zama haramun. Ga kuma haramun ɗin da ke tattare da shi shine na zaman ƙarerayi da ake ko kuma gulma ko makamantan haka. Allah ya kiyaye.